an hana su su ci kitse na saniya ko na ƙananan dabbobi kamar rago, tinkiya, akuya, ɗan akuya da makamantansu. Illa ma hamalar zuhuruhuma awil hawaya aw makhtalata bi azmin, akwai kitsan da ba za ka iya raba shi da nama ba. In ka samu dabba ƙoshashiya akwai tsokar da ba za ka iya raba ta da nama ba, sai aka ce an musu rangwamen wannan. Da dai sauran abubuwan da aka ce an rangwanta musu sa iya amfani da shi. Shi sa da aka haramta musu cin kitse sai suka kirkiro bota dai da kuka sani, su haramun ne su ci, mu kuma an ce ya halatta mu ci, saboda haka sai su ce tun da mu bai halatta mu ci ba, bari mu gyara muku mu siyar mu mun ci halal, su ko ba za su ci ba, in suka siyar suka ci kuɗin sun ci haram. Wato wannan shine abin da ake cewa da shi hila, a yi wayo a kaucewa haram. Kun gane magana? Allah ya haramta amma sai ai wayo. Allah ya ce kada a sha giya, kada a sai da giya, ko to sai mutum ya ce da to ai ni ba zan siyar ba amma zan aiki a gidan giya, ko ya shiga ciki. Kamar yanzu a ce Allah ya haramta riba, sai ka ce to maimakon mu ce da ita riba mu daina cewa da ita riba, mu dinga cewa da ita fa'ida. Wato balarabe ya iya shakiyanci in baya sanya ba Allah. Kun ga arriba sai ce sunanta fa'ida, kuma Hausawa su ma suna da nasu, sai su ce me yake ba kuɗi ba suke cewa da shi, da cin hanci da riba duk me yake cewa da shi, ko albarka ofis, ko an samu ɗan alheri, ko an ɗan samu yar riba, ko don wasu abubuwa dai makamanta da ake faɗa wanda duk za a kaucewa haram. Wannan shi ne ake cewa da shi hila. Duk abin da Allah ya haramta to sai mutum ya yi dabara. Yanzu akwai wani babi da Imam Bukhari ya yi, sunansa Kitabul Hiyal a cikin Sahihul Bukhari. An ce raddi yake wasu mutane wanda suke da wannan. Akwai mutumin da yana da kuɗin da zai fitar da zakka, yana da dabbobi, yana da ruwan kuɗi, yana da kadara, yana da shanu, yana da kayan noma, yana da waye. Idan lokacin zakkarsa ya kusa, kamar ta kuɗi ce, sai ya tara 'ya'yansa, ya rage wata 2 ko wata 1, sai ce to ba ku sani ba saboda al'amarin nan na rayuwa, mutuwa, kana yau kana nan gobe baka nan, ni dai kuɗin nan bari in raba muku, duk sai ya raba musu, sai da ba shi da ko sisi. Ana yin wata 2 wata 3 ba an tsallake lokacin zakka ba, sai ya ce to kun ga dai Allah bai kaddara min mutuwa ba, a damun da kuɗi na, sai ci gaba da harkarsa. Saboda haka sai wata shekara, wannan duk ana cewa da shi hila, wayan a ci haram, wayan a saba wa Allah. Allah ya ce wa ma zalamnahum